Duna. Sei Duna, sei Duna, sei Duna. Duna Baleri. Noi don. Non on torata Allah handi ton lawol on do jodi kullum e kugal gotel so on baray on hirsan to on baran to on baray on hirsan handi handi Allah am Allah am Allah am Allah handu ton Allah handu ton Allah handu ton barki annabijo to min nani useni to ga duna donna mazaji sai kunyi sai ona worbe tani rabe worbe ina jin dadin aikin ku yana kyau sai ona worbe ya jajo a ona worbe tani rabe worbe sai oga sai oga sai duna sai duna Allah fodu ballema duna baleri ina kayan aikin mu kike suna nan a cikin daji eh min don yukin bi handal ladde to ce da amma sai dai dai don oga idis oga kudin nan miliyan 7 ne da 500 nawa suka ware mana 15,500 oga suka ba mu ujune da safa ya joy da sendin mina la sene ina za mu je ne oga makaranta za mu je mu kwaso yara ko aina dadara wallahi hugo makaranta sam kan hanya zamu je mu tare mun ata komai jojippa mu kama kowa da kowa cikin mota duk wanda ya nuna zai gudu a harbe shi a karya mai kafa sai oga ai har yanzu bai kira ni a waya ya gaya mun ina zamu je ba mai jo kenan ni ma ban san waye an damu oga to kawai kira na ake a waya a bani umarni a ce mu je can mu dauki mutum ko kuma mu je mu tare hanya ai umarni ne kuma an yi kudin ba kai kake kai kudin wani ya zo ya karba ba eh ni nake kaiwa min yi haraka wai in tambaye kuma na na minan pulbe mu ne oga na minan pulbe eh ne anan kai pulbe ba mu bane fulani da aka sani fulani ne ma fulani minin wani pulbe wai ba mu bane baban jikokin Shehu Usmanu dan Abdullahi bin Fodio mu ne nan haka ne ne ba mu ne kun san me nake so da ku kun san me nake so da ku mun Allah sani idan aka ba mu kudi mai muke ji ne idan muka kashe mutanen idan muka je gari muka kona gari idan muka je mu muka yanka mutane idan muka je mu muka kwace tukiyar mutane muka hana mutane zaman lafiya suna cikin gari suna zaune mai ake ba mu ne ce da tan wannan kudin da ake ba mu muna kashe su mu ji dadi ne ina fa mun wala na bello fa ba jin dadi kudin din wala o zama mu ba mu kudin mu dawo cikin irin wannan wajen mu dinga kana mu da iyalin mu muna buya in an ba mu kudin ma ba ma shiga cikin gari mu kashe su cikin din dadi gaskiya ne oga an dauki abun kashe mutun an ba mu an tik kafan nan maganar da ake wai fulani ne suka hana zaman lafiya gaskiya ne mu zauna lafiya mu sa kowa ya zauna lafiya daga yau din nan na dauki alkawari in dai ba fulatani ne zai kawo zaman lafiya a kafan nan sai an zauna lafiya sai oga ya tama Allah zai ne ya tama wa'anda suke yi ma za mu je mu gaya musu ku daina ku bar mutane a zauna lafiya gaskiya ne daga yau kowa ya koma ya zauna da shi da iyalinsa mu ci gaba da kiwon da muke yi mu zauna lafiya gaskiya haka to haka ne haka alhamdulillah alhamdulillah Allah mi yettima hande mi rufan diyam haliddi mi hosa mi jara Allah Allah mi yettima ndi handi ti gorko ma handi ti bandirade ma amin amin Allah mi yettima amin Allah mi yettima kai halaka ka William mi yetti Allah nde Allah handi timi
min warti do lawol boddo alhamdulillahi mun gane gaskiya gaskiya alhamdulillahi allah mun gane gaskiya allah mun tubaka yafe mana allah mun yi laifi wanda ba su gane ba allah ka ganar da su shikenan oga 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 daga yau mun daina mun daina mun daina Alhamdulillah ni min yi Allah sai ne kowa ya tafi gida ya zauna lafiya babban aikin da yake gaban mu ya zamu ga ya wa sauran Alhamdulillah